Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar barkanmu da haka da fatan kowa ya wuni cikin koshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Muna so ku saurari wannan magana ta Intinikar Alasan, ɗan siyasa ne a ƙasanmu ta Nijar, domin ya yi takarar shugaban ƙasa a lokuta da dai sauransu. Gashi kuma ya yi to karara ya nuna wato ya yi shi hankali ga sai kuma an saurari kiran nashi. Ni za ka ce ma 'yan ƙasa game da wannan batu? To abin da zan ce ma 'yan ƙasa ai ƙasa ta ce ko? Kuma yau ƙasa ai wanda ke rike da ragamata General Chani ne ko akwai wani banda General Chani. Bazum ne ke bisa milkin ƙasar nan, an ka hamɓarar da shi. Da an ka hamɓarar da shi mu ba mu yarda ba, har yanzu ni har zama yanzu ban yarda da kudeta ba. Kenan dan General Chani ya ɗauki iko ko dan yan CNSP sun ɗauki iko da mu sai mu zamana kurum haka nan, ba za mu kare talakan ƙasarmu ba za mu bi incin 'yan ƙasarmu ba. Kenan waɗanda ke wani tunani kan wannan abu, ni wadda nike shekaru da shekaru kokowar ƙasa ta ce, kuma CNSP wannan da ta zo. Kayan da ta zo ma program kin namu na takarata ta shugabancin kasa shine CNSP take aiki da shi, saboda na ce zan kori base militaire na France, na America, na Italy, na ko ina kuma za mu yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko da yake ni ban ce zan yi irin wanga wanda ake na kwaldef ba, barawo ya yi sata a kire shi ya biya ya tahi a tai. Ni cewa ne in ka saci kuɗi fiye da miliyan 500 kashe ka za a yi. Kenan aƙida ce, kenan ni har zaman yanzu ina biye da aƙida ta, kuma game da shugaba Bazum, tsakanina da shugaba Bazum haraka amana ce, sai Allah tsakanina da Bazum. Kuma ko gobe ina zancen kai wannan bawan Allah shugaban Bazum a sako shi ya tsaye cikin iyali ne, a sako shi saboda yana iya kama ma ƙasar nan, a sako shi saboda sako shi yana cikin kwanciyar hankali cikin ƙasar mu, kuma ba shi kaɗai ba da duk wani wanda aka ma kamun siyasa. Duka muna fatan a sako shi, saboda ƙasar ga sai da 'yan ƙasa za ta yi, in ba da 'yan ƙasar ba za ta yi ba. Kuma ka kwantar da hankalinka, masu waɗannan maganganu kamar waɗanda ke gani su sun kama CNSP goyon baya ne. In kana tunani lokacin da an ka ce General Chani ya yi juyin mulki, ai na farko da suka taso suka ce an kashe shi, ai su ne yanzu suke tasowa suna cewa ba su gane wanga hali na Intinikar ba. Kenan Intinikar ya zama na kurum ya bar kare 'yan ƙasa, su ba su karewa. Su waɗanda suke gani su ƙungiyar farar fulla ne, ai aikinsu ne. Ƙungiyar farar fulla su ya kamata su yi furuci bisa kan harka 'yan Aljeri, su ya kamata su bincika mi 'yan Nijar suke ciki su faɗa ma CNSP, amma sai ya zama na mu da ake gani mu ne adawa CNSP, mu ne ke wannan aiki. Kenan wanga aiki da muke yi ba mu yin shi dan wani, muna yin shi saboda son ƙasarmu, saboda ƙasar nan Chani bai yi mu son ta ba, CNSP ba ta yi mu son ta ba, Bazum bai yi mu son ta ba. Kana da son wanda yana nufin cewa ko gobe ko kaga wani abu wanda ya danganci batun kishin ƙasa ne ko kuma son ƙasa ko kuma ba da wasu shawarwari ko gudunmuwa, za ku kama ma CNSP dangane cewa haka ta kai ga cimma ruwa. To in ka ga ban yi shi ba to rai yayi hali ne. Zancen ƙarya dai abba zan shiga ba da zancen goyon baya na ƙarya, amma abu wanda zai kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, abu wanda zai sa a maido mana tafarkin demokradiyya cikin ƙasarmu, abu wanda zai kawo haɗin kai tsakankanin 'yan ƙasarmu, abun da wanda zai tabbatar da shari'a cikin ƙasarmu, duk wanda muka gani bi iznillahu za mu hito mu hau da CNSP bisa hanya, saboda mun ga alamun duk yawancinsu makahi ne, makaho ko sai in yana da jagora. Kenan sun rasa wanda zai musu jagora, mun yi son mu musu jagora saboda ka su kai musu baro. Muna godiya mai celebration. Ni ma godiya nake sosai. Bayanan Intinikar Alasan, inda yake nuna da cewa tsari wanda majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta ɗauko take tahiya saman kanshi, ya ce duka waɗannan tsarin shi ne, ma'ana programikin shi ne a cikin yanayin tahiyar siyasar shi, abin da yake so ya gwada ma 'yan Nijar kenan. Wannan shi ne tsarin siyasar shi. Su kuma alhali waɗannan turawa na ƙasashen waje a lokacin da aka kawo su,
an kawo su ne a lokacin mulkin Muhammadu Isuhu. To ban san lokacin mulkin Muhammadu Isuhu ba, shin yana adawa ne ko ku a'a yana tare da Muhammadu Isuhu ne har ya bari aka kawo su. Ai tunda kana da tsari cikin tahiyarka, kuma lallai tahiyar nan ta mulkin nan kun shiga an dama da ku, an yi da ku, kenan kuna iya ba da shawara ta ganin cewa ba a kawo waɗannan sojoji na ƙasashen waje ba, tunda yana daga cikin ajandarka. Kai ɗan ƙasa ne, za ka iya ba da shawara ga shugaban ƙasa kuma ya saurare ka, na demokaradiyyar da ake magana. Kenan kaga a nan wurin sai mu ce wata magana ce wannan wadda Intinikar yake so kamar ya gwada ma 'yan Nijar shi abin da aka ɗauko ana yi, shi tsarin shi ne wannan. Haka yake nunawa kenan aikin da CNSP ta hoto tana yi shi tsarin shi ne cikin siyasar shi. Shi kuma alhali ina ga a uku na ƙarshe ko kuma in ce a hudu na ƙarshe na party politik masu zauwa su je zaɓe manya-manya, a cikin waɗannan ko kaɗan jam'iyyar shi ba ta kawo guda daga ciki. Jam'iyyar shi ba ta kawo guda daga cikin wannan. Idan ma ya yi ƙoƙari ya samu ya tsira da kujerar shi. Amma Intinikar Alasan yake cewa wannan tsarin shi ne abinda Majalisar Ceton Ƙasa take yi kenan. Mun yarda in ma tsarin ka ne, amma maganar taka wadda kake tunanin cewa za ka hidda waɗannan sojojin ƙasar waje daga cikin ƙasarka idan ka zama shugaban ƙasa na Nijar, ka san wannan abu ne mai matuƙar wahala a wajen ka Intinikar. A 'yan siyasan mu dai na Nijar wannan abu ne mai matuƙar wahala, sabida waɗannan turawan dama ko da aka kawo su ba wai an kawo su bane ba don wani abu, an kawo su ne sabida 'yan terekinsu. To kaga ba ta yadda za a yi su hita su bar 'yan terekinsu. A halin yanzu ma da 'yan ƙasa ne suka tashi tsaye suka ganin cewa su huta su ba mutane ƙasa, yaya aka ƙare. To ballantana Intinikar an koma ta ɓangaren siyasa da kake magana. Tsarin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ɗauko tsari ne wanda yake tahiya a dukkan tahiya ta zamani a halin yanzu, ga dukkan kowace ƙasa da take ƙoƙarin ta tsira da mutuncin kanta. Wannan shi ne. Kuma waɗannan ƙasashe, wannan ta'addancin da muke fama da shi, ya zama matsalarmu. Waɗannan ƙasashe suna daga cikin ƙasashen da suka ba da gudunmuwa wajen yaɗa shi. Ta dalilin shi ne yasa mutane suka hankalta kuma suka gane. Mutane suka tabbatar da cewa lalle mutanen nan ba wai sun zo ne don su taimake mu ba, sun zo ne ma don su ƙara illata mu. Don haka mu ba mu yarda da zamansu a cikin ƙasanmu. Aka huto birni da ƙauyuka, aka ce su huta su bar ƙasa. Ta yaya aka ƙare ma a haka nan Intinikar? Ɗan ƙasa ne kai kuma ɗan siyasa ne kai, amma a halin yanzu tahiyar da ƙasar Nijar take ba maganar siyasa ba ce muke. Idan kana da shawarwari masu kyau, kamar yadda kake magana kana da tsari a cikin tsarinka, to ka hiddo duka waɗannan tsari gare ka, ka ba da shawarwari a cikin tafiyar ƙasa. Wannan shi ne za ka ba da gudunmuwarka a matsayinka na ɗan ƙasa. A shawarwarinka da za ka bayar, to suna ɗaya daga cikin abubuwan da za a diba a ga wadda take gyara ƙasa sai a yi amfani da ita.
kai ma ɗan ƙasa ne kamar kowa. Kenan wannan yana da matuƙar mahimmanci a ce inda makamancin wasu 'yan siyasa suna da irin kamar kishin ƙasarka yadda kake nunawa, duk da dai a siyasance ne kake yi bai zo a aikace ba, to da akwai irin shi to da za a iya samun wani sauyi a ɓangaren tsarin siyasa na ƙasarmu. Amma a halin yanzu tunda kuma gyaran ƙasa ake yi, to ana iya ba da shawara domin ƙasa ta ci gaba. Ƙasar mu ce, ƙasar kowa da kowa ce, duk kowane ɗan Nijar. Allah ya kare mu ƙasarmu kuma ya kare mu shugabanninmu da suka zo domin gyaran ƙasarmu a daidai wannan lokaci. Babu abin da suke bukata illa bancin a ba su goyon baya kuma a ba su shawarwari waɗanda za su hidda Nijar da al'ummar Nijar daga cikin wani yanayi wanda ƙasashen yamma suka samu cikin shi. Muna yi muku fatan alkhairi.